Assalamu alaikum, ko ka san babban kuskuren da kai da ka kasa yin rijista da Samidan har yanzu a matsayinka na ɗan kasuwa? Har yanzu kana kasuwanci amma har yanzu kanka ya iya waye game ga harkokin gwamnati. Dole idan kana kasuwanci a wannan ƙarni da muke na kusan 20 da wani abu. A wannan ƙarnin da muke to dole ne ka san amfanin gwamnati a cikin wannan kasuwancin naka. Shi yasa gwamnati take ta bayar da tallafi ba ka samu sakamakon baka san irin wannan abubuwan ba. Yanzu mutane da dama ba su san me amfanin Samidan ba. Ku biyo ni mu je mu ci, yau za mu gaya muku menene amfanin Samidan. Shi dai a takaice kafin mu je mu nuna muku project ɗin duk da suke yi, dole zan fara muku bayani akan me Samidan. Shi dai Samidan a takaice dai Samidan wata ministry ce ko kuma zan ce wata hukuma ce wanda gwamnatin tarayya ta kirkire ta, wacce ta wannan hukumar gwamnatin tarayya take ba masu ƙananun jari, me zan ce ma ƙananan 'yan kasuwa da ma'aikata irin masu sana'ar hannu da 'yan kasuwa masu ƙaramin jari. Ta wannan hukumar take tallafawa wa'annan ƙananun 'yan kasuwa da masu ƙananun masana'antu haka da kuma ƙananun waɗanda suke aiki haka. To ta wannan hanyar take tallafa musu a takaice. Wannan shine babban aikin wannan hukuma ta Samidan, wanda da dama mutane ba su sani ba. To ba za ka samu wannan damar ba gaskiya sai ka yi rijista da Samidan. Shi yasa so da dama za ka ga wani abin ya fito na tallafi palliative daga gwamnatin tarayya, amma za ka ga majority 'yan arewa ba sa samu sakamakon ba su da awareness akan irin wannan abubuwan. Shi ne babban matsalar. Za ka ga 'yan kudin sun je sun yi rijista, sun samu, sun yi kaza. Yanzu kwanakin baya gwamnatin tarayya ta fito da wani tsari na cewa duk wani ɗan kasuwa wanda yake aiki da POS ko wani abu makamancin haka, to dole sai ya mallaki takardar kasuwanci wato CAC. Wannan CAC ana yin ta kusan naira 35,000 ake yin ta. Wato CAC din ma ta kasu kashi biyu, ka gane akwai karama akwai babba. To in dai normal CAC za ka yi karama 35,000, amma babba wato shine limited liability. Akwai limited liability, ita ce sai ka sa kusan naira 60,000. Amma in dai ta wannan hukuma ce a madauninka na karamin ɗan kasuwa ko kuma wanda kake da wata karamin masana'anta ka yi rijista da Samidan, to gwamnatin tarayya za ta yi ma wannan abin, za ta yi ma CAC din nan kyauta. Abin da za ka je ka ga naira 35,000 ko 60,000, gwamnatin tarayya ta sauƙaƙa ma ta ce ka zo idan kana da rijista da Samidan za su yi ma wannan CAC din kyauta, ba za ka ba su ko sisi ba. Wannan rijista da CAC, wannan rijista da Samidan nan fa ba wai kuɗi ake sawa a yi ba, balantana ka ce ba ka da kuɗi ba zan iya zuwa na yi wannan rijistar ba zan kaza. A kyauta za ka yi rijista da Samidan. Wato in ka rijista da Samidan, wato gwamnati ta san da zaman ka, duk wani tallafi idan ya fito kana da wannan certificate na Samidan, kana ɗaya daga cikin waɗanda za ku samu wannan palliative na gwamnatin tarayya. Ga irin program ɗin da suke yi kamar yadda kuke gani, program ɗin da suke yi gashi nan, featuring program gashi nan, su ne gashi nan. Za ka ga irin textiles cluster ɗin nan, za ka ga kamar harkar ɗinkuna, duk dai ƙananan masana'antu. Kai manomi ne, kai ɗan kasuwa ne, shago ne da ke me da kai ɗinki kake yi, me one local government one product, duk gashi nan da abubuwan da suke gashi nan. Bari mu je view all, see wannan duk program ɗinsu ne wanda duk yana ƙarƙashin hukumar Samidan. Advancement for women in agriculture, ya za a yi advances for women, mata a ƙarfafa musu wuya a cikin harkokin noma da kiwo. Gashi nan digital academy, gashi nan shifting entrepreneurship program, ta samar haka har aiki ma take koya matasa. Haka ga wannan duk ɗaya ne daga cikin aikinta. Gashi nan national business skill development initiative, shi suna kawo tsare-tsare women self employment program, ya za a yi ki dogara da kanki a mazaunin ki na mace. Abin da suke magana one local government one product. Gashi nan sai ka ga abubuwan irin, bari mu gwada ɗaukar Samidan program mu ga me za su ba mu. Gashi nan what is it about? Gashi nan TSSP program. Gashi nan this program is aimed at empowering Samidan in Nigeria. It providing support through capacity building, market access, networking, funding, and resources tailored to the needs of the participating national eligible Nigerian citizens who own or manage the wanda suke magana kenan, who qualified for SSP designed for Nigerian citizens who own or manage micro, small, and medium enterprises. Gani benefit of SSP. See? Gani register now. Za ka iya register. Duk gashi na wannan opportunities ne, wannan duk wanda ka je kai wannan abun, to gaskiya za su baka
akwai wani benefitin da za ka yi. Duk wannan program ɗin su ne wanda idan ka je ka cike za ka samu alheri a ciki, za ka samu palliative, za su taimaka ma da kayan aiki. In ɗinki kake za su baka kekuna, in mai gyaran waya kake, me solar ne, me solar installation ne kaza. Gashi kamar bari mu zo, kaga mun dawo, bari mu da nan, bari mu ce entrepreneurship ɗin nan, mu je mu ga sai entrepreneur gashi nan creation and equipping who qualifies the mindship program is tailoring for individual with entrepreneurial aspiration benefit. Duk da you see, sai ka yi register. Sai abin ba shi da wani wahala. To yanzu mu je mu ga ya za mu yi register da Samido. To muna da account da Samido. Wato idan za mu yi register da Samido, ga wani guri nan gashi na an ce gashi an ce register gashi na register with me, register with us. To sai mu danna register. To gaskiya mu yanzu ba register za mu ba, already muna da account, kuma na so a ce na tanadi bayanan wani sai in mai register da shi, to amma ban same shi ba, balantana ya min bayanan sa in mai register. To da mun gwada yi, to amma ba shi da wahala. Kurin ka sa first name, ka sa sunanka, ka sa last name, sunan mahaifi, ko dai wanda ka sa Gmail, ka sa password, sai kai agree, sai kai register. Za su tura ma da OTP, suna tura ma da OTP ta Gmail ɗinka, za su tura ma da OTP, suna tura ma da OTP ta Gmail ɗinka, sai ka ɗauki OTP nan sai ka sa. Kana sa OTP nan wurin sai kai sign in. Kana yin sign in shikenan ka yi register da su, ka buɗe account da Samido, ka yi register da su. To yanzu abu na gaba shine, nan gaba za mu kawo muku yadda za ka yi kuma ka mallaki certificate ɗin na Samido bayan ka buɗe account da su. To ta yaya za ka mallaki certificate na Samido, za mu kawo muku a bidiyon mu na gaba. Da wannan ne karanka na farko don zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa Money Tips. Ka daure ka danna mana subscribe, ka mana like, ka mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Salam, wannan shine a taƙaice.